adali. Jinjina gun shugaba. Mukaddas ne jarumi. Ayola kowa na shi ne. Ka zama bangon sukari. Jinjina gun shugaba. Kowa sai dai jingina. Ayola kowa na shi ne. Umar ji ta fariya kai ne bangon sukari gwani ta ka lafiya. Umarci ta fariya ka zama bangon sukari wani taka lafiya. Bismillah rahimi sarki na mai duniya. Umarci ta fariya. Ka dafa mini rahimi na yo waƙar in iya. Jinjina gun shugaba. Idan na yi waƙar a yau ta zaga duka duniya. Ayola kowa na shi ne. Darajar shi ta ɗaukaka ya zamto mana jagaba. Umarci ta fariya ka zama bangon sukari wani taka lafiya. Salati gun shugaba mai san shi ba zai faɗi ba. Umarci ta fariya. Da alai da sahabi dukansu ba zan bar su ba. Jinjina gun shugaba. Su ne masu gwagwarmaya akan ƙaunar shugaba. Ayola kowa na shi ne. Domin na san Alhaji Umar na nan kan gaba. Umarci ta fariya ka zama bangon sukari wani taka lafiya. Je ka ki sha sassaka makin ka ba zan so shi ba. Umarci ta fariya. Domin tun da ka ɗaukaka don ku baka guje mu ba. Jinjina gun shugaba. Adalcin ka ake yabo domin kai ne shugaba. Ayola kowa na shi ne. Ka zama bangon sukari kowa ya yo jingina. Umarci ta fariya ka zama bangon sukari wani taka lafiya. Alhaji Umar Jidda ne kai ne mai kyawun hali. Umarci ta fariya. A dukkan jaruman gari rabbiya maka taitali. Jinjina gun shugaba. Mukaddas na da ware ne uba ne mai hankali. Ayola kowa na shi ne. Mai san daga jama'ar shi ne ko ina a Najeriya. Umarci ta fariya ka zama bangon sukari wani taka lafiya. Allah ka yi mana agaji ka dafa wa shugaba. Umarci ta fariya. Idan ka dafa mushi mun san ba zai faɗi ba. Jinjina gun shugaba. Daga inda na bincika kyan halinka ake yaba. Ayola kowa na shi ne. Duka ɓatancin da wani yayi ba za fa ya bi ka ba. Umarci ta fariya ka zama bangon sukari wani taka lafiya. Alhaji Umar Jidda mai kishin ci gaba. Umarci ta fariya. Sarautar da kake mana kai ka zamto jagaba. Jinjina gun shugaba. Ka kaɗai shugaba ko in ce mai martaba. Ayola kowa na shi ne. Dan kai ne na waziri a teku mai Najeriya. Umarci ta fariya ka zama bangon sukari wani taka lafiya. Sannan gwarzo adali an yaba maka tintini. Umarci ta fariya. Karkarin gabatu na so makiya ma sun sani. Jinjina gun shugaba. Dukkanin cutar mu kai ne ka zamto magani. Ayola kowa na shi ne. Mukaddas na da ware ne kai ka zamto